on the beat. Kin sai dai wai. Hello? Da wa nake magana? Idan Allah. Ya zalla. Ni ne. Anti mu ce ta ce kai sauri ka zo maza. Ka zo gidan mu yanzu. You don't know. Ya ake ne waje ne? Maganar cikin nan da kamata. Ciki? Kina ji ba? Ki ce ba na nan kin ji? Kana so in yi ƙarya ne Allah ya kama ni? A da ya mana yara. Ai wannan Ba ƙarya bane. Ni dai ba. zan baki kuɗi sababbi kin ji? Ba na so. Kasance ai me ƙarya dan wuta ne. You don't know. Hello? Hello? Hello?